Farin ciki da akasinsa na cikin manyan halaye da rayuwar ɗan adam ta gina a kansu, kuma suke bayyanuwa cikin waɗansu daga cikin ɗabi'u, kamar yadda masu iya magana kan ce, labarin zuciya a tambayi fuska. Murmushi na ɗaya daga cikin irin waɗannan halaye da ke bayyana irin tasirin abin da ya daɗa wa mutum a zuciyarsa. Irin wannan yanayi shi ne kullum abin da mutane suke fatan samun kansu a kai yayin da suke farin ciki. Ko kana sallah da karatun Qur'ani za ana ganin ka tare da murmushi, domin su ma suna ƙara mutum ƙwarin gwiwa wajen ya kasance cikin rayuwarsa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ba abin da zai dame ka rinka murmushi. Ni ko bacci nake murmushi nake yi, don wasu ma cewa suke mai arhar dariya. Hali ne da ke ƙara ƙulla dangantaka tsakanin al'umma a rayuwar zamantakewa. Shin kowane irin kallo al'umma ke yi wa mutum mai murmushi? Siffa ce wadda take mutane na gari sukan yi domin masoyansu da kuma wasu makusantansu domin nuna ƙauna da kuma wato ainihin soyayya a tattare da su. Da haka wanda baya murmushi ko yaransa ba za su ringa raɓarsa ba, zai zamana mutane suna ɗan gudarsa sakamakon ba sa iya tantancewa a tsakanin halin farin ciki yake ko kuma na baƙin ciki. Kuma ƙin wannan sakin fuskar wani irin illa yake yi wa mutum? Murmushi yana da kyau a dinga yin shi. Ko ya in kai wa mutum murmushi zai san cewa kai kana da kirki. Ai murmushi sadaka ne, ka dan faranta wa mutum shi ma wani abin ne a rayuwa. Gaskiya dai murmushi yana da kyau. Kuma sannan akwai ɗabi'a wanda zaka ga yawanci baya murmushi, kuma haka kawai ba wai saboda bashi da kirki ba. Amma ya kamata koya dai ya dinga kamantawa, saboda murmushi yana da kyau. Ko a fuska an ce shimfiɗar fuska ta fita tabarma. A cewar masana, murmushi na taimakawa ɗan adam wajen rage masa damuwa. Duka wannan yana daga cikin nau'o'i da kuma wato hanyoyin sadarwa ta hanyar murmushi ɗin. To dangane da abin da ya shafi al'ada da kuma tasirinsa a cikin al'ada tsakanin mutane, shine wato shi dai murmushin da wanda ya zama na halitta, wanda fuskar mutum dama da ka kalle shi a sake take, da ko wanda aka kirkira ɗin. Kowanne daga cikinsu yana da muhimmanci, yana kuma da amfani. Amfaninsa na farko yana farantawa wanda ka yi wa murmushin rai, yana jin daɗi kuma ya saki zuciyarsa cewa zai mu'amala da kai mu'amala ta gaskiya. Sannan amfaninsa na biyu yana nuna cewa shi wanda ka yi wa murmushin, to shi ma kana buƙatar a ce a lokaci guda ya maka murmushi kai ma kai masa. To ya zama an yi misali sadarwa ce tsakanin kai da shi, cewa kun faranta wa juna. Koya shari'ar musulunci ke kallon murmushi? Allah yana son murmushi ɗin ta hanyar ta harshen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Misali kamar da aka yi encourage, da aka karfafa wa mutane gwiwa cewa in sun haɗu su gaisa, to sai aka ce ana son wurin gaisawar ya zama wajahuka mun baɗi sun ilai, a ce ka saki fuskarka ga wanda kake gaisawa ɗin da shi, ma'ana kana yin murmushi. To wannan ya ba da ƙarfin gwiwa cewa lallai murmushi abu ne mai kyau, kuma yana da tasiri har ga addini ɗin kai tsaye. So abu ne wanda yake mai kyau kenan ta bangaren al'ada da kuma mun kalle shi ta fuskar addini. Masu iya magana na cewa shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma.